zai yi aikin, amma ka sani ba da daɗewa ba charging point ɗin na iya sake tugewa. Amma idan ka cire shi sai ka bi shi da dalma, insha Allahu duk sanda ka yi irin haka ka sa charging point ɗin zai daɗe ma customer kuma zai ji daɗin aikin saboda irin aiki mai kyau da ka yi mashi. Wannan shine shawaran da nake so zan bada. A duk lokacin da ka canza charging port